Beat Nazamul Huda Record. RP Municipal Center. Ni soja ne, ni soja ne, ni soja ne, na ce muku ni soja ne. Kai soja ne, kai soja ne, kai soja ne, kai soja ne. Outer Mix. Allahu sarki kai ne wani guda, mai bani damar waka na ji ta ne. RP Municipal Center garinmu ne. Heya! Na yi kiran mazaje muje, Police Municipal ku ne nake kira, ban bar ku ba, na gaida ku, ku ne nake kira, aikin kasa muke, Police Municipal ku ne nake jira. Mana kuni kan sahun gaba, ku sanya teni, ku sanya fere, hanjas ku zo mu je. Maza ba mata bane ashe. Aya, la Police Municipal. Kai soja ne, kai soja ne, kai soja ne, kai soja ne. Aya, ka ji kiɗi maza daban ne da na mata. Aya, aya, aya. La Police Municipal mazajen aiki ne. Birni da ƙauye kowa yana yabo. Allahu sarki kare diya mazaje. Police Municipal Niger mun gaida ku. Kowa yabo, kowa yabo, mun gaida ku. Kiɗin maza daban ne da na mata. Kiɗin maza daban ne da na mata. Police Municipal aikin ƙasar ku yayi. Police Municipal Niger ƙasar ku ta yi. Shey! Aha! RP Municipal Zender. Ya! Ya!